mai malabu ni Dr. Goje Allah ya mini albarka kawai Assalamu alaikum sabitu umnyiri na adalla walida jam wallahi urhu jam yabtilas to lake hol kun suna ciki suna bacci bacci don Allah ke su zo dukkan shi ku zo babba yana kiran ku a kofa kai shikenan sun koshi sai suka shiga shiki suna ba suna zuwa madalla Allah ya mini albarka madalla bin Allah ya mini albarka kai kam akwai hankali wallahi Bappa na'am ya Jafaru ku ji tsoron Allah fa Bappa Jafaru Bappa bani jam na'am bani jam Bappa mi wallahi nashe yanzu don Allah don annabi wannan abun da kuna yi ba abun kunya bane shikenan Dr. Goje ya taimake ni ya bani shinkafa kun goshi kun shiga gida kun kwanta kuna ta bashi ai ba haka muka yi ba mai mala ya shaidu wani a cikin garin da maturu in kai saurayi ne ka je kai karatun boko ko kai karatun allo ko kai islamiya ko ko ka je makera ko ka sai da yalo amma ban she ku shiga cikin gida kuna bashi ba to ai ba abin da zamu yi akwai abinci na sani akwai abinci to ai abincin ba an bani don in kuka koshi in ji han ba laudin bane ai kai za ka tafi wajen Ibrahim mai yalo wallahi tallahi sai ka je wajen Ibrahim mai yalo don ubanka cegiya ma idan kwakwalati ina magana garba ina magana kana cegiya ra ka gani kai babba yalo wajen sana'a ha to ni abin da an gaya mini Goje shi kowa je ya nemi sana'a da shi da mai malabu abin da sun faɗa min kenan amma na ba ku tuwo kun koshi kun shiga gida kawai kuna bashi aradu mi jabata wallahi mi jabata to fa to Allah rake min gurta to John kana ji ku gani an bamu buhun shinkafa kware ni buhu wajen 10 ko kware sappo to wallahi tallahi ka gani da matanka kai ma da matanka ko to in an shi shinkafa din sai a tafi wajen sana'a wanda zai yi ina magana shakiya in ka shi shinkafa sai ka tafi kai sana'anka ko mai sana'a ya je sana'a wanda zai tafi wannan kasuwancin sai je kasuwanci amma fi sabilillah kun shiga kuna bashi fi sabilillah kun yi adalci to fa joni mai malabu ni ba haka mun da shi ba na yi munyal amma daga yau na ƙara gani yaro yana bashi a cikin nan kai wallahi to wannan ne wallahi kon bebbe to Allah rake kana ji dukiyanka zai lalace kuma ba za ka ji daɗi a'a ba yawa ni tun da gwamna ya taimake mu honorable excellency mai malabu ni ya taimake mu yashe Goje da mai talaka duk wanda ka gani gidan shi ya rushewa ka taimake shi alhamdulillah Goje ya yi kokari to amma yau Goje ya taimake ni ko kuma za ku tona mini asiri ga sabon daki da abinci babba ina mutum zai kai kwama wallahi mi babbin Allah daga yau ɗanki na yana yoyo yanzu an gyara mun an gyara ɗankin nan baya yoyo to shine za ku shiga ku kwanta to fa abinci korin babba ni shinkafa ne wani ne ya mi kari babu tsinta ko kware wala shine sai ka shiga kana bashi to babba kana ji yanzu ku je wajen sana'a kowa ya tafi wajen sana'a kuma duk Allah gobe za mu je gona wani shinkafa ne sabe babba irin shinkafa babba a ce babba da shinkafa na je gona ke giya ma idan kwakwalati ai hata gona za mu kashi shinkafa ka zo mu je babba duka mun yaro za mu tafi babba kowa duka ya tafi wajen sana'a za mu dan shiga ta gida mu kana kaɗan yin wa nake ji ba hantsar da sattar shinkafa ne babba ni hannun tarta a kawo min bulala ka kashe ka nan wallahi